ai gafarta malam mai salati. Na'am. Na samu yarinyar nan yar arziki fa. Allah sarki. Bari in yo mata magana ta kawo tabarma fa gaisa. To alhamdulillah. Shallu. Bismillah kawo tabarma nan Allah ya kawo malam mai salati. Yar arziki ba. Ga ta nan ai. Kai. Allah sarki ikon Allah. Da ya ku gaisa. Kama malam. Bismillah mai salati. Zauna a can ke zauna a nan. Bismillahirrahmanirrahim. Ina wuni? Lafiya gida. Ya ayyukoki. Alhamdulillah. Kai ya al'amurori. Kai sandu kusa. Amarya. Allah sarki. Wallahi da na ganki sai tana da abokin mun na marigayi Lesu. Allah ji kashi da gafara. Allah ramshe shi. Kai mutumin kirki ne Lesun nan. Allah mutumin arziki ne. Haba ke kuma menene hakan? Me hakan? Wannan kukan naki ne ma zai sani kuka. To kuka me ke tun Allah ka miji girmi sa? Zai sani kuka aiki bari mana mai salati kai mata. Irin wannan ni ma za ku sani kuka wallahi. Irin wannan za ku sani kuka wallahi. Irin wannan ni da na san irin wannan lamarin zai faru. Salati kai mata wa'azi. Kukan ki yana sani kuka ni. Wallahi irin wannan za ku tare da hankali na wallahi. Kukan ki yana sani bismillah. Mata wa'azi mai salati kai mata wa'azi. Allah sarki marigayi. Allah gafarta marigayi.